Yaro, ai ni ne. Ta da wannan bayan. Wai shin kai ɗan Inyamuri ne ko ɗan Bahaushe? Duka na bisan ma. To ba zai yiwu ka zo ka zauna mana a kan layin anguwa kana kalle mana 'yan matan gari su da halin nan. Ke mara, ke rike yi magana da very slowly ma, kana yi magana ba ki kana yi wani ma. Kana ta yi magana mai kyau ma. Don haka abin da muke bukata ka tashi ka tattara ina ka koma can garin ku. Kai za ka koma gari ku ko kuma ni zai koma gari ku. Yes now, kai ka koma gari ku, ni ina ne a guri kai na koma gari ku, kai kama ka koma gari ku ma. Kana yi magana don zama mutane suna yi magana mai kyau, kai kana yi magana mara kyau. Ka ce ka koma gari ku, kai kuma kana yi gari ku. Kai ka koma gari ku, ni a don know shi, ina na wurin gari. Now. To gaskiya ba zai yi. Ba zai yi ka zo ka zauna a kan layi kana kalle mana 'yan matan gari ba, subhanallah, ba zai yi ba. Mu wannan ba al'adan mu bane. Ba al'adan mu bane mu wannan. Al'adan ku ne na kalle. Mu kuma al'adan mu bisa sunna ba na so mu ga ana kalle 'yan matan da ba muharraman ka. Okay, don't worry now. Yauwa. Ka tashi ka koma garin ku, in kuma ba haka ba zan gaya mai gari. Ni dai na gaya ma. Sai mu gaya abin da kana so ka yi. Ni dai da ina ne gari wallahi anytime ina ne gari kuma ba zai tafi ko ina ba. Ina ne gari wallahi. Sai dai ka koma garin ku. Sai sa kawai. Yaro, ai ni ne.